kawo ci gaba a kaf kamfanin kasar nan ban ga kamar ku ba. Da kai zan fara ilahu kare da ɗan agaji, aikin da nake ilahu da fankar ingaji. Waka ce yau ma zan yi wa kamfani da sanda tire da ba ma ya ba musu ba. Sauƙin kaya gare su sai kun je kun gani, ga kaya masu kyau da ƙawa hada kyan gani, ga kogun su in gaya muku ba tsantsani, in har kun je na tabbatar muku za ku gani. Abinci malam na faɗa maka akwai su daban-daban sai wanda ya yi maka, suna sai ta sigar buwa fulawa na daɗa maka, sannan ga taliya ta RIS ma duka, sannan ga magi na tirra duka yan uwa, akwai golden tirra da white duka dan uwa, akwai su da oil kira a gundai duka yan uwa, suna nan a Kano ta da batun bin giwa kuwa. Akwai alawar kikis mai daɗin ɗanɗano, abin daidaiwa idan ku har dai zan zayyano, akwai kawo ma agun mani kam na tuno, yana wanke abin hawa tafkar yau aka kirkiro. Sanda tire da abin su ma kai bai faduwa, ga saukin kaya a gunnan ba damuwa, akwai bambancin fara shi a gurin dan uwa, in kai sai kayan su kwatamkar kai tsuntuwa. Adireshi na baku na babbar cibiya a Tarauni suke gaban gidan gwamna kunjiya, kan titin Munturu idan kun je kun tsaya, cikin garin Kano ta Daba ku je kun tsaya. Sayan ɗaiɗai ko sari kar ku tsaya ko ina, ku je can su sayar muku su kai muku kuma ko ina, motoci ne gare su mai kaiwa ko ina, su sayar muku su kai muku kyauta ko ina. Abun kar na cika muku sai kun je kun gani, abin da yawa bai faɗo cikin waka ku sani, sun zo muku da sabon tsarin zamani, sanda tire da na faɗa ko ba su da tsara jini. 070 40 85 34 93 sai kuma 070 48 67 67 49